Sheikh Abdul Nasir Kabara da aka yanke wa hukuncin kisa ta hanyar rataya bisa laifin yin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kori lauyansa barista Sadiq Yusuf ne ya kare Abdul a shari'ar da aka yi masa a gaban kotun ɗaukar kara a jihar Kano, inda malamin ke kalubalantar hukuncin da aka yanke masa. A ranar 15 ga watan Disamban 2022 ne babban kotun musulunci da ke zamanta a Kofar Kudu ta yankewa Abdul Nasir Kabara hukuncin kisa ta hanyar rataya akan laifin ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tun da farko Abdul ya shigar da kara ta hannun lauyansa Sadiq Yusuf, inda yake kalubalantar hukuncin shari'a da babban kotun musulunci ta yi, inda ya ce akwai kuskure a ciki. A zaman kotun a ranar Laraba, lauyan gwamnatin Kano kuma wadda ake kara barista Bashir Sale ya shaidawa kotu cewa sun sami takarda mai dauke da sa hannu mai kara da kansa mai kwanan wata 10 ga watan Mayun 2024 cewa ya kori Sadiq Yusuf a matsayin mai kare shi. A cewarsa, kasancewar shari'a ce ta laifi ba za mu iya ci gaba da ita ba a wannan yanayi. Sai dai lauyan gwamnati ya roki kotu da ta yi watsi da roko da mai kara ya shigar, inda yake kalubalantar kundin tsarin babban kotun shari'ar musulunci. Sai dai yayin da yake yanke hukunci, alkalin kotun mai shari'a Nasir Saminu ya yi fatali da rokon lauyan gwamnati, sannan ya dage shari'ar zuwa lokacin da mai kara zai samu wani sabon lauya da zai saya masa a shari'ar. Idan za a iya tunawa, an samu Abdul da laifin ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ranakun 10 ga watan Agusta da 25 ga watan Oktoba da 20 ga watan Disamba daga karatuttuka da suka gudana a masallatansa guda biyu da ke anguwar Gwale da kuma Sabuwar Gandu.